duk wanda bukatarsa ba za ta biya ba Allah kakka sa ido bi da wannan sirrin bare kuma ma ya aikata. Sirri zan bayar jama'a, mujarrabin sirri bi iznillah, albarka annabi da alqur'ani. Duk tsananin rayuwar da kake fama da shi, ko kunci ko matsi, ko lamarin aure ya ƙi yiwu miki, budurwa ko bazaura, ko lamarin samun aiki ya ƙi yiwuwa, ka gama karatu ba aiki, da ka taka ji sirri bi iznillah, albarka annabi da alqur'ani. In dai za ka karanta wannan surar ta wadduha, to insha Allahu rabbi za ka ga biyan bukata. Ka san akwai wanda na cikin damuwa ta damu rayuwarsa, ta lallabe shi, talauci ko matsa rayuwa, to bi iznillah ana wannan sirrin ake sa mafita. Kun dai ga comment din mutane da yawa da na bada sirrin yawo dudu, mutane dubbanni san mun godiya, sun ga canji a rayuwarsu. To kai kokari ka danna like da share dan amfanar da masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairan nas may yanfa'un nas, mafi alkhairi cikin mutane shine mai amfanar da mutane. To yadda na cire kyashi na sanar da sirrin nan, kai ma cire kai share ga masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kai masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan sallar magariba ko isha'i samu waje ka zauna, kakka tashi. In dai kai sallar magariba ko isha'i, kakka tashi a wajen, ka zauna ka karanta wadduha kafa uku. Na farko ka karanta ta har ƙarshe, na biyu ma ka karanta tun daga farko har ƙarshe, na uku in ka zo wadduha wal layli idza saja ma wadda aka rabbaka wa ma qala na ake karantawa. Sai ka karanta su 100, ma wadda aka rabbaka wa ma qala na ake karanta, za ka yi ta maimaitawa har su 100. in ka kai na ɗarin sai ka ƙarasa wal akhiratu khairul laka min al-ula har ƙarshe. Haka za ka karanta. Idan ka gama sai ka karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 41, sai ka mai da goshinka ƙasa. Anan za ka faɗa ma Allah damuwanka, ka faɗa masa matsalolinka, kar ka ɗago sai ka manzo Allah